Zote inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am. Duba ba gani. Ya salam, watakan ainihin wa'annan mugayen shaidanu ne da suka zo suke damin yar wannan taka. Shaidanu kuma? Na'am, amma insha Allah yanzu za mu mata addu'a. Yawwa. Za ka ga alhamdulillah. Insha Allah. Dan Allah bismillah arama. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. a Ramadan ka samu lafiya ko? Na'am insha Allah a yanzu za ta miƙe insha Allah. Na'am. Me haka? Uzu billahi. Ke shi koko? Ai cin da zina nan. Wannan fa. Wani ne ya kawo shi nan gidan haka? Ina zuwa. Ya haka? Wallahi kan wata ce kana ji ta kan samu matsala ko alheri ne ko ne to shine dan kawo da zai rika ko wannan aron mu na kawo shi kuma kaga shi ma gari addu'a duk ga abin da ya samu da shi Kar san dai muna cewa akwai mutane da su ba sa iya rikiya ka gane ko amma su ko su zama dai babu damuwa akan ruwa ko yawa bismillah ka san shi wannan arma kan bai mutu a gidan nan aljannin kan bai mutu ba zai mutu ba aljannin kanta suka sauka da kanta so kuma kan shi za a kan shi suke sosai shi bai iya ba abin da karanta ne ke ba ka san akwai wanda su in na iya ne ka gane ko wanda gaskiya ba amma suke dole sai sun yi amma insha Allah ba da to Allah ya sa dan Allah ka taimaka kai ya mutu a ramma kai ya mutu mana a gida ba zai mutu sai ma ka cike su mutu ya sa kanka kan san shi wanda su zama da baki da Assalamu alaikum ya ke dan uwa. Menene ya faru haka na ganku a nan guri? abin da ya riga ya faru ka san kai baka iya komai ba baka iya rikiya ba kai sai ka zo kwaso ki ka cika nai me yasa wasu malaman ba kwa so ku yi bikin gaskiya me yasa wasu aljinu ba fa kan mutane bane ga baki daya suna da hadari yasa Allah ya dora su ga baki daya kun ce Allah faiza ta shi in Allah ya sa sun bar jikinki to bana so ake sun ƙara da abu shiga ciki ne zan maka nasiha da in ka san baka iya komai ba kada ka dinga danna kanka cikin masu wani abu abu na biyu kuma ka dinga faɗa gaskiya a rayuwa abu ta uku shiga hurumin aljanna ba bane mai kyau gabaki daya mu kan mu da nake wannan abin gabaki daya da yadda ubangiji muke gabaki daya ko ba wai kai tsaye muke ba gabaki daya Allah ya yarda Na'am, watakan ainihin dan uwa. Da komai ya sa na zo in yi wani ruke ba ainihin tun shekaran jiya ban sami ko kwandala ba. Shi sa ya zo ya isar min da wannan naga ya kamata in zo in gabatar da rukiyan ko zan samu na ya sai ka kashewa. ga mu abin da hanyar riƙiya don ba kai kace ka riƙiya yanzu da kuma a ce ba mu zo ba sai riga sun danne ka gaba ai ni da sai ka faɗa mu abin da ka kuɗi ne ba ka da shi sai in baka Insha Allah ai kuma za ka sa rayuwarka cikin haɗari ai ba za ya ƙara ba insha Allah. Bari